Mahmud waye so yayi mun rana na samu diyar gidan girma fatan maza da diyar da ta bin kauna ta mun gata tima so yayi mun rana na samu diyar gidan girma fatan maza da diyar da ta bin kauna ta mun gata tima sultan abarko Fatima badan matsayina ba ki bani duk kulawar soyayya bakin manni tsara ba zai zama kalar matsayin kyatin ki bai zama nausan ba haka kika yi ta ce wa kawaye kan a maza ni kika ba lamba bata kula da dukkan batu na kawaye kai na yin sinyo an ci da ke ki bar na a zuciya kauna za ki bar boyo mai arziki kamar ki talauka kamata karki yo goyo da ki san faɗa maki sai kin bar na haɗin mu lallai ba riba wani da sanin da Fatima ke min ba zai yi in musulta ba kakai mace ta yi daban kyawun ta ba zai yi tsara ba mace mai kyawun siffa asalin ta na yi duba babanta mai kuɗi ne kun wajini nasara ki ba wata ta ba ba nan ya taimako yaushe a tare ba mu yi saba bata ko da bacci in murya ta baka ji ba daga gidansu ba sa san taron ba a haka kai dan ba kai faɗa da dukkan ƙawaye na ta da dangi kai na tima mata ce Mahmud kai ne na yo zaba a wani kai kawai a ga soyayya matsayin kabar duba da abu ne ya saka kaunar ka zuciya ta ba wani ba kada ka bar ni digarin da wuya in ka bar ni zuciya za ta buga na rike sayan ki Fatima har abada ba zana ya sarba in ba da ke ba har abada aure ba zan yi samsam ba shi alke nufin Allah ne bai wuce in ishe nau ba zan kula ki da garinci da wuya wata ya a rai ba zan saba wayo soyayya ya gama bai yo da fati ba an sha da shi kular soyayya bai ga ta gaskiya san ba ita mace mai suna Fatima ni ban wata tsara ba ta kai budurwa Fatima malai in baka yo ba baka kauna ba